an faɗi lada da za ka samu sun kai guda 10, manya-manyan lada guda 10. Wato wasu ma ladan ne ba su tsoro suka ga yayi yawa, shi sa suke ganin mahadisin bai inganta ba saboda roman yayi yawa. Kaga ta ɗan bambanta kenan da sauran salloli. An kira ta salatu tasbih saboda ana yin tasbihi 75 a kowace raka'a. Kowace raka'a ana mata ƙarin tasbihi guda 75. Don kayi raka'a 4, kayi tasbihi 300 a cikin wannan sallah raka'a 4. To ya za a kasa wannan tasbihi guda 75? Sai malamai suka ce yadda kake sallah haka za ka yi, amma in ka ce Allahu Akbar, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, sai ka faɗa sau 15 kana tsaye. Idan ka yi ruku ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko sau 3 ko zuwa 10, sai kuma ka ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 25. In ka dago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. An samu nawa? An samu 35. Idan kai sujjada kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka kuma yin subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 45. In ka dago ka zauna kai rabbi gifirli warhamni wa afini wajini warzuqni, sai ka kuma yi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar kai sau 10. An samu 55. In ka sake koma sujjada sai ka kuma yin guda 10. An samu 65. In ka dago kafin ka miƙe sai ka dan jira ka yi 10. In an hada an samu 75. Wasu kuma suka ce wannan na 10 a tsaye za a yi shi. In kai kafin ka fara karatun Fatiha kai 15, in kai Fatiha da sura kai 10, an samu 25 kenan a tsaye. Sai kai 10 a ruku'u, ka dago kai 10, kai 10 a sujada, ka zauna kai 10, ka koma sujada kai 10, 75 ta fito. To haka za ka yi kowace raka'a, ka samu sallah raka'a 4 tare da tasbihi 300 a cikin raka'a 4 kowace ka yi 75. Wannan ita salatu tasbihin da aka ce ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, ko ka yi ta sau ɗaya a shekara, ko ka yi ta sau ɗaya a wata, ko ka yi ta sau ɗaya a sati, ko ka dinga yi kullum. An faɗi lada da za ka samu sun kai guda 10, manya-manyan lada guda 10. Wato wasu ma ladan ne ba su tsoro suka ga yayi yawa, shi sa suke ganin mahadisin bai inganta ba saboda roman yayi yawa. Yayi yawa roman, to amma kuma roman Allah ai shi baya yawa, ko? To shi ne abin da ya sa wasu malamai suka ce bai inganta ba, amma dai gaskiya hadisin ni ina tare da wanda suka ce ya inganta, kuma ya ce abin da za a baka na lada a cikin wannan hadisi abubuwa ne guda 10 masu ƙarfi kuma waɗanda kake bukata, kuma dukkansu gafarar zunubi ne. Za a gafarta maka zunubinka guda wanda ya wuce, da wanda kai, da wanda za kai, da wanda ka manta, kai har da wanda kai da ganganci. Wannan ne sa suke ganin asharu khisalin aka ce, ala af'alu bika asaru khisalin idza fa'alta zalika ghafara Allahu laka zambaka awwalahu wa akhirahu. Kun ji 2? Qadimahu wa hadisahu. Kun ji 4? Khata'uhu wa amdahu. Kun ji 6? Sagirahu wa kabirahu. Kun ji 8? Sirrahu wa alaniyatahu. Kun ji 10. Za a kalli zunubinka na farko, wanda kai tun farko, da wanda kai a ƙarshe, da tsohon zunubinka, da sabon zunubinka, da kuskurenka da gangancinka, da manyan zunubanka da ƙanana, da wanda kai a fili da wanda kai a ɓoye. To kun ji, wadda haka Allah ba mu iko.